Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce da Bello Turji ya kamata a dakatar da wannan abin da yake faruwa a Najeriya nan, sai da sakamakon wannan abu yana neman ya taɓa mai siyasar sa, yana son ya taɓa mai mulki. Ana nuna cewa dukkan abin da yake faruwa a faɗin Najeriya da matsalar shi ne, yana so a samu daidaito tsakanin shi da Bello Turji, a ce an samu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Kar ku manta ku biyo ma wannan tasha ta mai albarka, kira ku danna mana alamar ƙararrawa da kun ji mun ɗora domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Bello Turji ana tuhumar shi da cewa wannan abin da yake faruwa idan an kama mata me yasa suke yi musu fyaɗe, maimakon su lalubi iya kuɗin fansa kawai sai su fake kuma da har sai sun samu mace sun musu fyaɗe. Akwai ma lagabin da ake musu cewa wasu matan da yake faruwa har mai da su suke kamar matansu, wato har sai sun dinki kwanciya da su sun haifa musu yayaye, kuma sannan wannan yayayen su ma su taso su horar da su domin su zame musu al'ummarsu na cikin wannan abun nan din nasu na wannan na kidnapper din. To Bello Turji yana cewa wannan abin ba gaskiya bane, saboda ya ce shi wannan abin ba gaskiya bane, baya faruwa a wurin su, dan su jin kama mutum ba sa yin fyaɗe, iyakacin su kenan ke su kalli kuɗin fansa. Daga gefe ɗaya kuma shi dan jarida ya ƙara tambayar wato Bello Turji yana cewa to shin amma wannan abin da yake faruwa me asalin wannan abu da ya faru, ya ce to wannan abu dogon labari ne, wato an masa rahin adalci ne a baya, shine suka fara ɗaukan mataki a lokacin sun nemi gwamnati ta neman musu abin